suna na branch kuma ni rakuwa ne in ga muku me yasa nake rayuwa a gidan ƙasa kuma cikin tsaro saboda a waje akwai mayu masu cinye mu wannan ita ce gimbiya fofi biyarkin da bakwai da takwas fofi gimbiya ce ga rakuwa ba laifinta bane dan tana cike da nishadi kuma bata taba samun wata matsala ba sai a wannan rana zaki tsukwai kurai mayu sun kama ne farmaki kika ce mayu ta kwashe kuwa da kuwa baba menene shirinki ina so in je in ce to su na san bai yiwa ki wani sara kan mayunta kalle ka zari branch kana san jin shi da ma'anar shi sai ka nutsu ka ga gawa wannan sauti sannu a hankali sai ratsa jikinka kamar wata iska manta da mai kiyinka da kira ɗanta babu gani whoop giya mota zo nan dan kwalkai a cikin haske Zaban kamfanin nan na Zandar wanda aka yi sani da Sarauta Media Studio ya sake suburburo muku da sabuwar fasara wanda aka yi sani da rakuwa duk ku so ku sai mu tashi mu tashi yayi amma yanzu mu tantashe tashe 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 kowa ma yanzu mu tantashe tashe tashe idan kana son farin ciki kawai tashe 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 Idan kana son farin ciki kawai ka tashi. Idan kana son farin ciki.